Abokai sanunku. Mu gaisa ana da ita. Allah muna so mun yi waka ne haka. Muke dan son mu yi fadakarwa haka saboda halin rayuwa. Muke so dan ba mu dama mu yi mu fadakar Bidiyon da ku tare. To kuma ba haka ne. mana ni ne naku Sani on top zaman banza yawa ne ha shawara nake baku zaman banza ai yawa ne mana wallahi yawa ne zaman banza ai yawa ne mana wallahi yawa ne zaman banza ai yawa ne mana wallahi yawa ne bana so ku zauna a banza kun fi son yawon banza akwai abokan banza kar ku biyo yan banza ku tashi ku nemi na kanku shine zai baku naku kar ku biye zuciyarku ku zan mutanen kirki shine zai baku aiki zai sa ku zamo yan kirki wasun ku na shaye-shaye kuna bidar ku yi maye zan so ku canza halinku shawara nake baku ban so ku tuci kanku saboda ina kaunar ku sai ku tuna da iyayenku ya kamata ku dauka shawara ta rage taka in ka dauka kanka in ka ki ka dauka kanka kar ka biyo yayyanka dan za su kai ka su barka halaka suke so su kai ka so nake na taimake ka dan Allah aboki gane shiru Allah ake bukata kowa ai dole ya sota in baka da money sorry wallahi ka zama sorry mata ai sai da mota kuma gaye dan aje bota wanda zai kai su huta ai yanzu gane da kanka ka zamo kai dan wanka sai ka gyara halinka duniyar haka take bukata su dai su sha abinsu sai ku gyara rayuwarku shine za ku ji daɗinku sai ku bar yin maye wai kowa